diri ɗaiɗe. Babu shakka a wannan bikin dole ne na ado na kecere ni. To, maman Siyama, wannan wanne biki ne haka na ji kina tanadin sa tun yanzu? Biki gare ni na 'yar gidan babbar ƙawata kuma aminiyata. Kaga kuwa dole na yi tanadin sa tun yanzu. Lallai dai kam. To amma fa kin san mu muna bangaren walima a bikin ta yadda za mu ci mu sha mu ta da komada. Shakurumin ka Malam Edi, domin ko a wannan bikin ni ce mai gayya mai aiki wajen kwangilan duk wani nau'in abinci da za a ci a sha a wannan bikin. Sai dai kash, babbar matsalata da bani da takamaimai shagon da zan je na siyo takeaway da ledan da zan yi amfani da su wajen hidimar rabon girkin. A'a, wannan ba matsala bace maman Siyama, domin akwai wani katafaren shago mai suna Hamdala Store. Sun bunƙasa wajen siyar da abubuwan hidimar bikin aure, suna ko naɗin sarauta, kama daga takeaway din da yake magana gami da ledar ko ma wace iri ce. Kuma akwai ledar nan mai kayau da ake kunshe kaza a cikin ta yayin hidimar biki, ko me ma ake ce mata da turanci? Foil paper. Kwarai kuwa maman Siyama, daɗi na da ke akwai kawo haske. Hamdala Store ba su tsaya iya nan ba, suna sayar da straw domin shan abin shan sanyaya makoshi. Ga kuma tsinkensa aka ce ga wanda suka ci kaji ya makale musu a haƙora. Wai lalle Hamdala Store sun gawurta. Ina ma suna sayar da cupcake da mun huta da yawon nema. Waye ce miki ba sa sayarwa? Ai babu ce kawai babu a shagon Hamdala Store. Ko yanzu kika je zaki samu cupcake a shagon. Yawa, na manta, ba na ga Siyama tana mura ba? Kwarai tana yi, gashi tishu ɗinta ma ya ƙare. To in kika je Hamdala Store zaki samu tishu cikin farashi mai rahusa, na tabbata daga kansu kin daina zuwa wani shagon sayayya. Wai kuma duk wannan a nan cikin birnin Dutsen suke? Kwarai, shagon su na nan daura da wajen sayar da abincin nan Hasina Confectionery, shago mai lamba 2 Abdullahi Mai Kanawai a nan birnin Dutsen jihar Jigawa. Za kuma ku iya tuntuɓar su ta wannan lambar wayan 07032600249. Sai kun zo. Ranar kuke jira yau gashi